nasa yayi bismillah alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله الباب الأول بابنا فرقو فيما يكتس بالأمور الدينية أتكن أبندا yake banci al'amura wato na addini wal kalamu fi ismati nabiyina alaihi salatu wassalam da kuma yin zance a cikin isma da Allah subhanahu wata'ala yawa shugaba alaihi salatu wassalam wasa'iril anbiya'i da sauran annabawa salawatullahi alaihim amincin Allah ya tabbata a gare su. Qala al-qadi Abul Fadl waffaqahu Allah. Al-qali Abul Fadl ka sani anna dawari'a min at-taghayyurat wal afat cewa abubuwa masu aukowa daga cikin caccanzawar yanayi wal afati da kuma wato aiboba ala ahadil bashar da suke afkuwa ga ɗaiɗaikun mutane wato nan kasan wannan ismi ne mai haɗari ƙwarai da gaske saboda kamar yadda ya faɗa a baya cewa wannan ismin shine sirrin littafin a cikinsa ne ya warware abubuwa masu yawa sosai dangane da wato yadda sha'ani na shugaba alaihi salatu wassalam a cikin mu'amalarsa da abubuwa na yau da kullum yake kasancewa nan bakin ƙoƙari wajen natsuwar fahimtar bayanan da ke cikin wannan kisinin don wallahi da yawa a nan aka halaka musamman ma zai kawo mana a karatun yau insha Allah musamman game da abin da ya shafi yadda wasu ke fassara wasu ayoyin na alƙur'ani kaga aya karatun jiya ya gaya mana duk wata aya ta alƙur'ani da kaji ma damar a cikin ayan nan ka ji wani abu na tsawatarwa ko jan kunne ko haɗin wata magana wadda take da nauyi a cikin ayan alkur'ani ba ya ce to billahi lazi ba da manzo Allah yake ba ko da kauka ga zahirin ayar ya nuna haka ya ce kai ko da ma ka ga masu tafsiri sun fassara ayar da haka ya ce wallahi ba haka bane in ji alƙali ya ce ina ba haka bane to yau ma zai kawo mana wasu ayoyi irin wa'annan saboda haka mu natsu sosai mu fahimci cewa sha'anin shugaba alaihi salatu wassalam lamari ne mai girma fa malam ba abin da sai soyayya Allah shi ke girmama abin shi shi ke son abin shi ke daga darajar shi zaman ka lafiya da Allah ka so shi ka girmama shi wato azuru wato waqiru to shi sannan za a zanna lafiya da Allah
to ai ka san abinda kake so ko akai misalin mutum abinda kake so da yawa kake girmama shi da yawa ai babu yan jan kunne tsakaninka da wannan abu sai dai lallashi sai soyayya tsantsar soyayya mala su da ka sai mu kiyaye yace to abubuwan da ke afkama mutane na caccanzawa da larurori to la yakalu an yaqra ala jismihi wannan ba zai wofintu ba ya afku ga shugaba sallallahu alaihi wasallam au ala hawasihi ko kuma akan mazartansa gaban nan biyar bi gairi qasdin ba tare da nufi ba waqtiyarin ba tare da zaɓi ba to wai mai malam ke nihi ne wannan bayanin da yake me yake so i gaya mana yace aikal amradi wal asqani kamar larurori da rashin lafiya wannan ba korarren abu bane an ji rauni ko a ce ga wani guri wani abu ya faru na kamar a ce ba a da lafiya haka ko yace to wannan auta dara'u bi qasdin waqti yarin ko kuma abin ya afku da nufi an nufi abin waqti yarin da zaɓi da ganin dama an so abin ya zo sai ya zo ka gane nan abin da yake nihi shine irin abin da ke samun mutane na larura da rashin lafiya ba korarren abu ba ne wannan larura da rashin lafiyan ta samu wannan janibi mai girma da nufin hakan an nufi hakan an so ta zo ko kuma ba a nufe ta ɗin ba ta zo ya ce wannan ba zai iya yiwuwa wa kulluhu fil haqiqati amalun wa fi'lun yace amma fa ka sani dukkan wa'annan abubuwan a cikin haƙiƙan lamari aiki ne da aiki dai walakin jara rasmul mashayikh sai dai fa alamomi silihi da rarrabe su wa'annan amrad din da asqam din ila salasata anwa'in an kasa su nau'i guda uku aqadun bil qalbi kulli na zuciya wa qaulun bil lisani da zance da harshe wa amalun bil jawarihi da kuma aiki na gabbai wa jami'ul bashari dukkanin halitta ta darawa alaihim afatun ai buba sukan afka musu sukan samu wato rashin lafiya ko wani yanayi haka wata gayyurati da caccanzawa daga wannan hali zuwa wannan hali wani lokacin ana cikin yanayi na yanayin jin daɗi a jikin wani lokacin kuma wani yanayin darura ya sauka bil ikhtiyari da zaɓi wa bi ghairil ikhtiyari ko kuma ma ba da zaɓin ba fi hazihi alwujuhi kullaha a cikin dukan wa'annan sufofin duka abin yana afkuwa ga mutane amma wan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama shi shugaba alaihi salatu wassalam wa in kana min albashari ko da yake shi yana daga cikin yajuzu ala jibillatil bashari kuma ya zama cewa ya halatta ga tsarin halittar da Allah ya masa irin abin da ke zartuwa ga tsarin halittar mutane faqad qamatul barahinu yace to duk da haka ka sani duk da yake da siffa ta bashar kuma ya zama irin abubuwan da mutane ke yi na buƙatu na ɗan adamtaka na rayuwa suna bujirowa ga wannan janabi mai girma to amma tare da haka ka sani hujjoji waɗanda suke yankakkun hujjoji wanda bayan su ba wata magana sun tabbata wata kalmatul ijma'i sannan zance na ijma'in malamai ya cika ala khurujihi anhu daga fitar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin jimillar 'yan adam daga cikin tsarin bashar daga cikin tsarin sauran halitta tun da yake kaga ai kamar karatun jiya kaga an kawo misalin kafiri da kan shi ya gane cewa fa tunda annabi sallallahu alaihi wasallam tunda shugaba alaihi salam
ya nufi kashe shi, to ko yawu itufa masa zai mutu. An shi ya faɗa ko? Umayyatu bin Halafin ya ce ai tun da ya yi nufin cewa sai ya kashe ni, yake gaya ma 'yan uwan shi, ya ce to wallahi ko yau ya towa min ya ce ya kashe ni, ya ce ya san ya mutu. To kaga ashe akwai bambanci tsakanin nufinsa da yawunsa da sararsa da dukkan aikinsa da sauran aikin mutane, duk da shi ma mutum ne. An gane abin da ake ni? To shi ne nan alƙali ya ce kada kasancewarsa mutum da siffa ta mutane ya ruɗe ka. Ijma'in dukkan malamai, yankakken ijma'i da hujjoji wa'inda bayan wa'innan hujjojin ba sauran wani bayani ta ƙare sai shiru, to sai haɗu akan cewa ko da ike da siffa ta mutane, to ba haka ba mutane yake ba, ba irin mutane bane ba. Wa tanzihi an kasirin min al'afat, sannan kuma ka sani duk da a tsarin ginin halittar da Allah ya ma ɗan adam na basharu na mutum yana nan ya yi fari ne sai kaga ya zama baki-baki, ce wallahi wani lokacin da muka taso da shi ne jan cikinmu, amma yanzu sai wani da ke gudun ce wai wani da ja ne, ce ja ne, amma yanzu ya ka gani ya zama shi ba baki ba, shi ba fari ba, shi ba ja ba, an rasa ma kalar shi. Ce wallahi yanayin rayuwa ne ya canza shi, yana haka ko? Tagayyuri kenan. Ko kuma wata ran a ga wani mutum ya ɗauko sanda bai da ƙafa ko ɗaya, ko kuma yana da ƙafa ɗaya, ko ba hannu ɗaya. Ce wai kaga wancan mai tahiyya, ai abokinmu ne. Da lahiyar shi yana tahiyar shi yanzu kaga an samu tagayyuri, ila ya karye. Ko wani abu ya ci hannunsa ko ƙafarsa, ko wata matsalar ta same shi. An gane? To ai kaga kenan wannan irin caccanzawar da larurori din nan ja'izi ne, yana afkuwa ga mutane. Ya ce to ka sani da yawa daga cikin abin da ake ambatan shi da aibi ko larura allati taqaw al-ikhtiyari wa ala ghairi al-ikhtiyar, wadda take aukuwa bisa ga nufi da zaɓi, da wadda za ta zo kuma ba akan zaɓin ba, ko da zaɓi ko da rashin zaɓi, ko da nufi ko da rashin nufi, ba kowane irin abu bane da ke samun mutane ka iya samun sa. Sallallahu alaihi wasallam kama sanu bayyinuhu, kamar da zamu yi bayanin sa insha Allah ta'ala fi ma na'ati bihi, a cikin abin da zamu zo da shi min at-tafasili na rarrabewa yana nan tahi. Kaga nan kamar ya mana wata shimfiɗa ne, kamar ya mana shimfiɗa ne. Mu fahimci cewa fa lallai a tsarin da Allah ya gina ɗan adam yakan samu larura, ya rasa lafiya, ya samu matsala, ya samu yanayi, ya shiga hali, ya canza daga yanayi kaza zuwa yanayi kaza. To annabawa ma sukan sami irin wannan, amma ka sani shi shugaba alaihi salatu wassalam ya sha bamban da sauran halitta wajen mu'amala da irin wa'annan larurorin, ba irin mutane ba. Shi wani abu ne na daban, wani kaya ne na Allah. Al-fasal al-awwal fi hukumi aqdi qalbin nabi sallallahu alaihi wasallama min waqti nubuwwatihi. Shi nan zai mana bayanin hukuncin kullun zuciyar shugaba sallallahu alaihi wasallam daga lokacin annabtarsa, nufinsa sa wani abu a rai, a nufi abin. Yace to za mu ji bayani akan wannan. Ilam ka sani manahana Allah wa iyyaka tawfiqahu, yace da mu da kai Allah ya mana baiwar gamdakatar ɗinsa, ya sa mu ci sa'a mu dace. Anna ma ta'allaka minhu, cewa abin da yake rataya da annabi sallallahu alaihi sallama bi ɗariƙin tauhidi, ta fuskar kaɗaitawansa da Allah, irin tauhidinsa, irin yadda yake kaɗaita Allah, wal ilmu billahi, da kuma saninsa da Allah, wasu fatihi, da irin saninsa sallallahu alaihi wasallama da siffofin Allah, wal imanu bihi, da imaninsa
imaninsa da abin da aka yi wahayi a gare shi da shi. Kaga nan, kaga akwai wata magana a nan wajen. Manzon Allah sallallahu alaihi sallama shi ma ya yi imani da Allah ne ya aiko shi, kuma shi ne Allah ya aiko. Shi ne ake buƙatar mu yi imani da cewa shi ɗan saƙo ne, wakilin Allah ne. Shi ma ya yi imani da haka. To baka ji abin da Allah ya ce ba? Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Allah ya shaida ma cewa shi Allah shi shaida ne cewa babu abin bauta da gaskiya sai shi Allah. To haka shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma shugaba sallallahu alaihi wasallam shaida ne, ya fi kowa imani da shaidawar cewa shi ko manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To ne yake gaya mana da imanin sa bima uhiya ilayhi fa ala gayatil ma'rifati. Yace to ka sani shugaba sallallahu alaihi wasallam ba shi komi na manzan Allah da Allah, to bayan wannan abin ba wani abu. Bari mu yi wani bayani ko Allah zai sa mu fahimci wani abu ciki. A iliminsa da Allah, to babu ragowar wani ilimi da Allah da ya rage wanda bai tarar da shi ba. Kaga ai Allah bai da iyaka ko? To yanzu akwai wanda ya kewaye, ai Allah ya gaya mana wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a ko? To shi a ilimin manzan, kaga a halitta Allah gaba daya kowa yana da iyakarsa a cikin sanin Allah. Inda wani ya ƙare daga nan ma wani ya fara, to wanda suka fi kowa sanin Allah su ne annabawa. To inda suka tsaya can ne ƙarshen su kaf, daga nan sun tsaya a cikin shanin Allah, amma aifarsu da Allah. To daga nan manzan Allah ya fara kuma. Sai aka tafi kuma shikenan ila ma la gayata lahu. To ilimin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah da shi ba. Kada kai tunanin irin iliminka da Allah ne, ko irin ilimin sauran annabawa ne da Allah, ko irin ilimin arafai ne da Allah. Ba wani iyakarta kenan. Kada ka ce to kuma abin da bai san, a'a kai dai kai ne za a ce ma haka kai. Ko wani annabi ko wani manzo ko wani arifi ko wani kudi ko su ne ke da wannan. To ai wani iyakar shi kaza, wani shi bai da iyaka a cikin ilimin Allah. An gane abin da ke ni ko? Babu wani abu da ya rage na Allah, na ilimin Allah da shi bai sani ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa can kaji Allah dan mu gane ya gaya mana wa'allamaka ma lam takun ta'lamu. An fahimci wannan? To babu iyakarsa kenan. Magana ta kare. Kamar yadda a cikin yadda Allah ya samar da manzan Allah, kai shi ke da mukamin shuru. Bari ka ji, an tambayi wani babban malami, sai aka ce masa a cikin ikonsa, wannan magana babba ce kuma mahallin hadari ne, amma ya kamata mu ji ta don mu ƙara tafiya cikin sha'anin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce mashi, wai Allah yana da iko a cikin ikonsa na yayi halicci wani abin halitta, magana tana da hadari, wanda bayan shugaba sallallahu alaihi wasallam kuma ya bashi wasu abubuwa waɗanda suka kai inda suka kai, kila dai an gane abin da ake so a ci. Shi kenan shi kuma sai ya kalli girman jalala ta Allah da buwaya irin ta Allah da cikar iko na Allah, sai ya ce shi a ganinsa Allah zai haka, zai iya. Sai malamai suka yi masa ta, suka ce kai
wani malami ma ya ce shi kan wannan malami mai jawabi da ma uwan shi ba ta haife shi ba. Ya ce da ta haife shi da ma da malamai na magana bai sa baki ba, da ya sa baki yadda abin yake gafara. Kana da zaɓi guda biyu, kawai wannan abin da ya yi ma sauƙi in amanan tambayar kai shiru, ko kuma ka ce Allah ba zai ba. Saboda da akwai wani sauran cika da ya rage da Allah bai cika manzan Allah da wannan cikan ba, to ai in mutum ya sa wannan a cikin tunanin shi kaga kenan zai dinga kallon kamar akwai wani sauran, ya sunan wannan abin, kaga abin nan akwai hadari fa, ya sunan abin da ya rage din nan ba a sa ba, a lissafi ya sunan shi. Misali buhun da aka tiya 40 ne, ko to ga wani buhu an sa tiya 39, ya sunan shi, kaga a wannan buhun akwai tawaya ko, to kaga na abin da ake nihi can, to kaga kenan muhallin hadari ne. Yanzu Allah ya sallami mutum ya ce ka fara wannan baka ma san inda muka nufa ba, tafi wallahi sai a kore mutum. Kawai sallallahu alaihi wasallam, kai abin ba karami bane ba. Shi yasa alƙali Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan bawa na Allah ya yi aiki malam, ya yi hidima a cikin janabin shugaba da ya yi hidima. Allah bai ma wani baiwar bayani irin yadda masa ba. Allah bai ma wani wannan baiwar ba, ya yi aiki malam. Allah ya tara ilimai masu yawa da nauyi na ma'arfa a cikin sha'anin alƙali malam. Allah ya bashi fahimta mai zurfi a cikin sha'anin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi cikakke ne, babu wani saura a cikin cikashi, kawai iyakata kenan. To saboda haka a iliminsa da Allah babu wani sauran ilimi da ya rage, wani yaƙini da kuma sakankancewarsa da Allah, yaƙininsa da Allah, to babu wani rauni da ya rage, kawai cika ne top, ba sauran guri. Wal intifa'u anil jahal shay'in min zalika, sannan kuma da korewa daga barin jahiltar wani abu daga cikin wannan me, duk wani kaya na Allah, duk wani ilimi na Allah, duk wani sakankancewa na Allah, to ka kore ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama jahiltar wani abu na wannan bangaren na sha'anin Allah, ka kore. Au shakku ko kokonto, baya kokonto cikin sha'anin Allah, ba wani abu na kokonto da ke rabarsa. Wannan magana wanda yake yi ga abin da zai gaya mana can a ƙasa amna ta kan shi, da ka ji ya jawo wannan shimfiɗa kuwa wata wuta ce yake ƙoƙarin ya kauda mu kan mu faɗa mata, wani bala'i ne yake so ya tsayar da mu daga faɗa mashi, saboda abin da ya zo a cikin fassarorin wasu ga wasu ayoyi na alƙur'ani masu haɗari. To shine nan kaga ku rike wannan, awun shakku ko kokonto, yace ba wani abu na kokonto. To ai in kaga ana kokonto a cikin sha'ani, akramakallahu, to ai ba a samu sani cikakke da yaƙini cikakke ba. To wai ya bayanin kaza, to muna dai zatan, ai kaga zato ba yaƙini bane ba. To shi kan shugaba sallallahu alaihi wasallam yana da tamamul yaqini billahi, wato shi wani abin ma sai kaga faɗin abin saboda girman abin da yawan abin mala. Saboda haka billahi lazi sai mun yi taka tsantsan. Duk wani abu na kokwanto, duk wani abu na tawaya, duk wani abu na shakka, to ba shi ga annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin lamarinsa da Allah. To awai shakku, awar raibu ko kokwanto fihi a cikin shugaba sallallahu alaihi wasallam babu wannan abun ba badeji. Wal ismatu min kulli ma yudadul ma'rufati bi zalika, sannan ka sani Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam isma, ya bashi wata iri ya kiyayewa a cikin duk wani abu da ke kishiyanta sanin Allah.
duk wani abu da ba sanin Allah bane, ba fahimtar lamarin Allah bane abin, to Allah ya tsara manzon Allah daga wannan abin, shi tsantsan ma'arfa da Allah ne shi. Saboda haka ko aya ce ka gani ta alqur'ani kaga ta nufi zahirinta ya nufi wani abu da wannan abun baya nufin tsantsan sanin shugaba da Allah, to ka ce baka fahimci ma'anarta ba, haka take ni ba, kawai ka je ka tambayi ma abotanta su yi ma bayani. To in an ce ba wani bayani ba, na ga wani tashin hankali. Mun je wajen wani maulidi, akwai wanda muke tare da su a wajen maulidin, ila sun manta, baba na bane. A wajen maulidin sai wani malami, Allah ya saka masa da alheri, sai ya kawo wata magana cewa wata aya ta alqur'ani, kuma ayan nan ta alqur'ani mun karanta ta a Ashifa, inda Allah yake cewa wajadaka balan fahada, sai ya ce mutane su yi taka tsantsan din yadda suke fassara wannan ayar. Da yawa daga abin da aka zo da shi a cikin littattafan tafsiri, ƙoƙarinsu ne da fahimtar su da abin da suka riska na hujjoji da bayanan da suka samu wa inda suka samu wa inda suka samu har suka rubuta ko suka faɗa. Amma wallahi ba ta nufin abin da yawa daga malaman tafsiri suka fassara ta da shi, in dai akan manzon Allah Allah ke magana, in dai wa wajadaka lamirin na komawa ne ga shugaba, wallahi ma'anarta ba yadda da yawa ake faɗi bane ba. Malamin nan ya isa ya kokari wajen bayani, ya rarrabe, ya kawo hujjojin shi. Ka san shi anan manzo Allah imani ne, Allah hadari ne, anan ake aure imani ba, dan shi anan imani yake. Adi Allah cewa ya wato azruhu wato waqiruhu. To in ka san wani ya haddace tarin karatu da yawa amma zuciyar shi ba nauyi a cikin sha'anin shugaba, ne yana cikin bala'i mala. Da ma bai san da yawa daga abin da ya sani ba, an ba shi jin nauyin annabi, shine imanin, shine addinin. Kawai wani malami ne ina wajen yana an san abin magana sai ya diran wancan, kuma wancan wa ya kawo bayanai, kuma maganan nan mun karanta ta a Ashafa ko jiya ai mun yi magana. Kuma yanzu ma ba gashi ba alƙabi ina faɗa cewa duk wani abu da ba ma'anar shi girmamawa ba, da jin nauyi, da sanin Allah, da yaƙini da Allah, da ƙurewa cikin sanin Allah, kaka jingina shi ga shugaba ko daga ayar Qur'ani ta zo. Aka ce saboda mai alƙali ya ce saboda ba duka zancen Allah bane ake fahimta. Wata ayar kai ka ji ta ba ma ka fahimci dalilin ta ba. Kamar maganar jiya ta abasa wata wallah, cewa Umayyah bin Halafin ne yazo, suna magana da shugaba sallallahu alaihi wa sallama. Shi kuma Abdullahi bin Ummul Maktum ya zo, ina son yi magana da annabi. Sai ya ga cewa in dai ya sunan shi, in dai bin Ummu Maktum ya zo, to manzo Allah sallama zai bar wancan kafirin ya saurari wannan mu'minin. Sai shi Umayyatu ya ɗora fuska, sai ya juya baya ya kauda kai, bai ji daɗi ba. Shine sai aya ta sauka, abasa wata walla an ja'ahu al-a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yazakkaru fatanfa'ahu dhikra. To wai kawai shikenan kuma dan da yawa daga waɗanda suka fassara wannan ayar sun jingina wannan ma'anai, sun ce Allah na magana ne kai tsaye da shugaba sallallahu alaihi wasallam, sai a hana wanda Allah ya bude kirjinsa ya tura masa fahimta irin su alƙadi, sai a hana su su faɗa abin da suka sani. Shi kuma alƙadi ya ce wallahi ba manzan Allah ke ma wannan magana ba, ya ce ai ba irin wannan ma'amala suke yi ba, ai ba ai haka tsakaninsu, ai babu ai haka tsakaninsu. Da Allah dan tsaya in tambaye ka, dan auna da abin da kai ma ka san shi. Yanzu wanda kamar da mutum shi ma karfinka, yanzu wanda tausayinsa da al'umma ya kai lokacin komawarsa zuwa ga Allah ya yi, an turo mala'iku su nemi izini, in ya yadda to za a koma, za a tafi. Ya ce to aka ce to ga mala'iku ya sunansu ga hurul ini can sun yi shiri, an gyara komai,
ai ku kawai ake jira. Yace ni ba wannan nake tambayar ku ba. Jibrilu ina labarin al'ummata? Al'ummarsa ko ana tashin alkiyama wa kullu nabiyyun qala nafsi wa ummati yaqulu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A arsatul qiyama kowa na ta kan shi, ko annabawa suna Allah ta kaina niki, Allah ban mafita, amma shi kuma na faɗin ummati ummati ya rabbi ummati, Allah al'ummata, alƙawarin nan namu Allah al'ummata. To yanzu wannan ne kuma Allah yi masa shaida da wa kana bil mu'minina rahima wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dan Allah wa'annan hujjojin na Qur'ani da wa'annan siffofin nasa sun dace da ya zama cewa shi ne wancan ake magana da shi wanda i juya ma makaho baya? Dan Allah ya dace? Auna. To a cikin yanzu nan a cikin mutane ba za ka samu ha, akramaka Allah, sai a ce ai wane ba a taba ganin bacin ran shi ba, duk za kai ka bata mai rai baka iyawa, ba akwai su cikin mutane ba? Ce ka ai wane malam hakurin shi malam ai yayi yawa, shi duk yadda ka juya mashi a ta kayan shi yi dariya, a zage shi yi dariya, a danne mai haƙƙi yi dariya, ba a taba wada da shi ba, amma ci masa kwala. To wannan halin ba da halin wa ake koyi na haƙuri da yafiya da abuwa? Da yawa daga cikin banu Isra'ilan da suka anshi addinin musulunci, daga abin da suka gwada manzan Allah da shi shine afuwarsa da yafiyarsa. Suka ce an ce bai fushi. Ya kaji labarin wannan balaraban dajin da izo kama mayafi na shugaba alaihi salatu wassalam ifisga har guri Isa wudin nan, amma da aka waigo an waigo ana masa fara'a ba ma san kowaye ba. A lokacin da zaka waigo ka kai bugu ba, ba su izo a bashi nashi. Kaga rigima ta biyu kenan bayan ta farko. Ba a yi fushi ba kuma, fushinsa a cikin taɓa Allah ne. To wannan ne makaho zai zo masa mai rauni nasi jama'an shi? Kai malam a dai bi Allah a hankali kawai, amma sha'anin shugaba sallallahu alaihi sallama to wallahi akwai aiki. Saboda haka alƙabi yace to irin wa'annan sa abasa dan yace ba da manzo Allah yake ba. Ga abin da ya tabbata can shine yace kuma kada nan ma ƙasa zai ƙara faɗi mana ilimin makaratun yau, yace kada abin da izo cikin tafsiran da yawa daga malamai ya dinga rudarka wajen tabbatar da darajar annabi, kuma kakka bari wani ima wasa da hankali cikin cewa to ai malam wane ba kaza ya ce, malam wane kuma ya ce kaza, ana nihin kaman malam wane mai tafsiri kaza bai san abin da Allah ke nihi ba. To malam wane ya san komi ne? Kai sha'anin manzo Allah fa ake magana. Wai sulkarni fa da yazo fa ce masahabbai ba su san ma manzo Allah ba. Shi ai ku inuwa kawai ku gari kuma shi bai gashi. Ai abin kai la ilaha illallah. To shine nan yake gaya mana. Na'am. Min kulli ma yadalil matu bi zalika wal yaqin, yace haza ma waqa ijma'ul muslimina alayhi. Yace kaga wa'annan bayanan da nake maka to shine abinda ijma'in musulmai gaba daya ya tabbata akan shi. Wala yasihu bil barahin al wadihati an yakuna fi qudil anbiya iswahu. Yace kuma irin wannan sanin da ma'arifai da ilimin da fahimtar sha'anin Allah da imani da Allah da yaqini da Allah da rashin kauce ma sha'anin Allah da cikannan ta annabi alaihi salatu wassalam, yace to bai inganta ba da hujjoji masu ƙarfi, ba za a taɓa iya samun shi a gurin wani annabi daga cikin annabawa sai shi kaɗai yake da irin wannan cikar da wannan sanin da wannan kamalar da wannan ƙasaitai, shi kaɗai ne ke da irin tashi, shi kaɗai ne sallallahu alaihi wasallam. Ta alƙali ya ci gaba da cewa wala yu'taradu ala hadha bi qawli Ibrahim alaihi salam, yace babu cin karo da juna akan wannan abin da inda yake cewa qala bala walakin la yadma inna qalbi, ya aya take yace arani anzuru ilayka, Allah arani
idan na'am arni kai fatuhil mauta ko shi Allah ya ce to baka imani bane sai ce a'a bala walakin la yadma inna qalbi nayi imani sai dai ina so dai in gani ne dan zuciyata ta samu nutsuwa ta samu dumanina to ai kaga yanzu mu a irin fahimtar mu da raunin mu idan mutum ya ce nuna min abu kaza dan in samu nutsuwa, abu na farko da zaka fara kawo akwai kokonto a zuciyarsa in so yake kokonton ya tafi ko to kada ka jingina wannan da Annabi Ibrahim. Babu kokonto tsakanin shi da Allah, shi ma kenan bare kuma oga kwata-kwata. Shi ne nan alƙali yana son ya kawo mana hujjoji. Kai wannan mutumin malam, wannan abubuwan wanda yake billahi lazi ba daga irin kan bil'adama bane ba. Wallahi wani majadi ne na Annabi Muhammadu ya daɗe shi da shi yayi wannan aikin dan masoya Annabi. Wallahi tunanin da yayi waɗannan zantuttukan da su, wallahi ba tunani bane irin na bil'adama normal. Wallahi can ƙasa yake son ya nuna mana cewa kul kai in ma zai fara magana kan ayoyin he yayi addu'a ya ce to kul summa kul ka kiyaye kanka yadda zuciyarka ta ɗarsu a lokacin da ya kawo ayoyin ya da ya addu'a ya ce to Allah ka tsare zakatana da zakatan masu karanta littafin nan nawa kada mutum kafin ya ji bayanin da zan yi kan ayoyin yayi zaton cewa wannan ayoyin da shugaba ake. To tun da ya kawo mana abubuwa na shimfiɗa da bayanai da irin makurin shugaba cikin sanin Allah ba wani sauran guri da ya rage. To kaga ai yanzu abin da ya rage sai ya fara kawo mana ayoyin da yake nihin ya koya mana yadda ake fahimtar su a cikin Annabi ko sallallahu alaihi wasallam sai ya ki. Sai to bari a fara da Annabi Ibrahim. Shi ma ayar da kaji yana neman dumanina. To kar kai zaton cewa kokonto ne a zuciyarsa yake neman wushewar kokonton. Kamar yadda ya zo a cikin wasu tafsiran. Wai da Allah in tambaye ka, idan tafsirin Alƙur'ani da wani mutum ɗaya daga cikin al'umma mai fahimta malami wanda Allah ya baiwa Allah ya saka musu alheri ya rubuta hujja ce yankakka da ba wata hujja. Idan ƙwara ɗaya da wani ya rubuta da fahimtarsa da hujjojin shi da abin da Allah ya kimsa masa na bayani, wannan ɗayan duk abin da ya faɗi ba wani abu daidai sai wannan, to ai da ba buƙatar wani a ƙara yin wani. Yanzu ƙur'anai guda nawa gare mu? Ba guda ɗaya ba guda mutum sai in ce maka ƙur'ani nawa Allah ya saukar to. Kaga ai ƙwara ɗaya ne ko? To ɗayan nan bai ishi kowa ba? Akwai ma farradna fil kitabi min shay'in. Saboda ba komai na nan ciki ko? To shi tafsiran me yasa suka yi yawa? So da kowa yana faɗin abin da ya riska da abin da ya ji da abin da ya gane da abin da Allah ya kimsa masa. Saboda haka in dai ana maganar shugaba ne sallallahu alaihi wasallama ka ji wani rikici kan wata aya tafi a shafa kawai kakka ba kanka wahala. Ka ga mai alƙali ice in dai abin da ke da alaƙa da fagen jin girman manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam da irin cikarsa da matsayinsa da kiyaye haƙoƙansa, to shi kuma anan Allah ya masa wani buɗi wanda kuma yadi a taho kawai abu baya kuma abu baya kuma zaka ji idan yayi bayani ya ɗauko bayani ka ji billahi allazi la ilaha illa hu haka abin yake sai ka ji ka yadda da wannan bayanin fiye da duk wani bayani ba shi ba. Saboda kaga ashe tunda wani malami ya rubuta tafsiri sai wani ma ina shi tafsira ba dan ya karyata wancan ba sai dan yana da wata fahimta bayan wancan. Wani ma kaga ma aka yi jalalaini kuma aka yi sawi ko na akan jalalaini kuma ka gane abin da ke ni to yawaita su na nuna cewa kowa na faɗan abin da ya samu na bayani da ilimi da hujja da bai wanda Allah ya masa cikin fahimta. Saboda haka in dai akan sha'anin shugaba ne to muna cikin ashafa kam alhamdulillah. Yace to qala bala walakin la yadma inna qalbi din nan da Ibrahim ya faɗi islam yushakku Ibrahim fi ikhbarillahi ta'ala lahu bi ihya'il mauta. To alƙali yace to ai annabi Ibrahim bai yi kokonto ba a cikin labarin da Allah ya bashi na cewa shi ke raya matattu. Ai annabi Ibrahim bai da kokonto kan Allah ke raya matattu. To amma me yasa ya nemi cewa a nuna mai yadda ake raya matattun? To ba dan kokonto bane ba. To dan menene? To shine zamu ci. Walakin arada dumani na talqalbi
adatul ihya da barin jayayya don ganin yadda Allah yake rayawar matattu din. Fa hasala lahul ilmul awwal, ilimin farko ya tabbata a gare shi biyu ku'ihi da aukuwarsa, baya kokonto tun farko cewa Allah ne ke raya matattu. Saboda haka tambayar nan tashi ba ta kawar da kokonto ba ce. Wa arada al-ilmu thani, to yanzu kuma yana neman ilimi na biyu. Ilimi na farko ya yadda a cikin yaƙininsa da saninsa da sakankancewar shi da Allah cewa Allah ke raya matattu. To yanzu yana neman ilimi na biyu bi kaifiyatihi wa mushahadatihi. Yanzu kuma yana son ya ga haƙiƙan yadda ake yin abun, kuma yana son ya gani da ido. Ba wai dan da bai yadda ba. Ko? Kamar misali, mutum ne aka ba shi labari. Ko? Ilmul yaqini, dama ka san akwai ilmul yaqini, akwai ainul yaqini, akwai haqqul yaqini. Ko? Ilmul yaqini a gaya maka zance ta hannun wani wanda ka aminta da shi. Idan aka sa hannu, wuta tana ƙona abin da aka sa a cikinta. Wuta tana ƙona abin da aka sa a cikinta. Aka gaya maka ka lallai ai wuta, kai, ai tana ƙona abu. To baka taba ganin wuta ba, baka ga yadda take ƙonawa ba, amma ka yadda akwai wani abu wuta. Wannan abin iya ƙona abin da aka sa cikin shi. Ka samu ilimi, ka sakankance, baka kokonto kan haka. Ko kuma ka taba ganin ta, amma baka san illarta da aikin da take yi ba. Amma yanzu amma bayanin aikin ta ka yadda, ka samu mai ilmul yaqini. To shikenan. Ana nan wata rana sai aka zo da wuta gabanka. Sai aka zo da bera yankakke. A ce dai kaza ta hi daɗi. Sai aka zo da yankaka kaza, aka baɗe ta da komi da komi, malam aka kanga ta gasu, aka sa ice ya kone. Kai yau na gajal. Me ka samu yanzu? Ainul yaqin. Ka samu ainul yaqin. Yanzu da idan ka kaga cewa wuta kam ta kone abu. Malam ba shi tsotsaye gitta ba, wata ka zo ka gwada gasawa, nuna maka ka samu ilmul yaqin. Kana cikin gasa wannan ya gengedi ya kwashe ka, kawai sai mutum ya afka cikin wuta ya dafa hannun shi, ai kafin ya farga ta kona hannun. Yanzu wannan bai neman wani ƙarin bayani kan ta'asar wuta, saboda ya samu haqqul yaqin. Shi yanzu shi gade ne akan sha'anin. An gane abin da ake ni? Ilmul yaqini, ainul yaqini, haqqul yaqini. An fahimta ko? To shikenan, akwai bayanin sa a ƙasa. To saboda haka shi yanzu Annabi Ibrahim ya samu ilmul yaqini, saboda ya yarda da cewa lallai Allah ke raya matattu, baya kokonto. To tambaye shi ba dan shakka bane ba, dan menene so yake darajar shi ta ƙara ɗagawa, ya samu ainul yaqin. Kamar yadda wanda aka ba labarin wutaccen bai kokonto ba, ya yarda. Amma da Allah ya daga darajar shi a ilimi, yanzu ya gani da idan shi. To shi ma Annabi Ibrahim wannan darajar ta biyu yake nema, saboda ya samu mataki na farko. Daraja ta uku kuma wannan sha'anin Allah ne, shi ke kadai ke rayawa, shi ke kashewa. Amma shi dai Annabi Ibrahim ya yarda a farko, yanzu abi kuma yana son ya gani. Sha'ani na uku kuma wannan na Allah ne, ko? An gane? To shine dalili. Ko mu shahadati domin ya gani. Cewa shi Annabi Ibrahim inna ma arada ikhtibar manzilatihi inda rabbih. Fuska ta biyu kenan a wasu yadda wasu malaman ke gani. Ai abin da yasa yayi wannan tambaye, ya nufi ya gwada matsayinsa ne a gurin Allah. Wa ilmu ijabati da'awatihi, kuma yana so ya sani irin yadda Allah ke ansa addu'arsa. Yana son ya ga to wai matsayin nan nashi a gurin Allah da ya sani. To yana son ya ga abin a aikace irin yadda yake a gurin Allah. Da kuma yadda Allah ke ansa addu'ar shi, to wai bari ya gwada yau ya ga a aikace. Ba dan bai sani ba, a dan ya sani kawai yau yana buƙatar practical ne, yana buƙatar ƙururu ne. Bisa ali zalika, shi yasa sai ya tambaya haka, yace to Allah nuna nan, dan ya ga to wai matsayin shi din ya za ta kasance. To ba nuna mashi ba, ai an nuna mashi. Akwai arba'atan min ɗaya, ai an nuna mashi. An gane? Min rabbihi a gurin ubangijin shi. Wa yakuna qawluhu ta'ala awalam tu'min,
to daga anan gurin sai zancen Allah da ya ce shin Ibrahim ko baka imani bane sai ya zama ai tasdiqun bi manzilatika minni, wato gazgatawa da matsayinka a guri na, wa kullatuka da zaɓinka ba daɗantaka kai wasu da da zaɓinka sai wato kama awalam tu'minu bi manzilatika minni wa kullatuka minni wasdifa'ika minni, kama haka Allah ke ni ha to Ibrahim da kake cewa in nuna maka, shin baka gazgata irin matsayinka a guri na bane, da yadda na zaɓe ka na baka badaɗantaka, da yadda na ɗaga darajar ka. Kaga a wannan fuskar ba Allah ba yana tambayar annabi Ibrahim akan shin baka yi imani da cewa ni ke raya matattu bane, a Allah ya san yayin wannan imani. Sun wa alamanna Allah ala kulli shay'in qadir, sun yi imani da haka. To me yasa yake tambaye? Allah yana tambaye shi ne, shin Ibrahim baka yi imani da irin yadda na ɗaga darajar ka bane, na zaɓe ka, na fifita ka? Akan haka Allah yake tambaye shi. Sai ce a Allah na yi imani, kawai da ina son kuma yau in ga practical ne a aikace na yadda aka zaɓan ɗan. An gane wannan fuskar ta biyu? Alhamdulillah. Fuska ta uku, alwajhu thalis, fuska ta uku, annahu sa'ala ziyadatu yaqinin, cewa shi annabi Ibrahim ya roƙa ne ƙarin sakankan cewa, wa quwwatu duma'aninatin, da wani irin ƙarfi na dumanina, wa in lam yakun fil awwali shakkun, ko da babu kokonto a farko a zuciyar shi, to ya tambayi wannan ne domin neman ƙarin sakankan cewa. Kaga ai wanda aka gaya mashi ya ji yadda. Yanzu nan gun akwai mai musun tashi alƙiyama? Ai kowa ya yadda, ko ita dama mutuwa ba ta buƙatar kai imani da ita, ko ka yadda ko kakka yadda. Ina babanka yana nan, to ina baban shi, shi ma yana nan, to ina baban shi. Gaba da ce baban in ta zo ka amince ka gane kuran. Kaga ita mutuwa ba ta neman a imani da ita, amma tashi ne suke karyatawa ko? To yanzu nan duk mumune ba sun yi imani tashi alƙiyama ba? To ya kake gani kuma ran da aka tashi kiyamas, ai ƙarin sakankancewa za ta tabbata. Sanda aka hura kowa ya tashi, la ilaha illallah, ga Allah, ga wuta, ga aljanna, ga mala'iku sun yi sahu sahu, ga shugaba sai mai raban gani, ga mizani, ga rana ta sako, ga tashin hankali ya ishi kowa. Allah ka amintar da mu. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffan waji'a yawma izin bi jahannam yawma idhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. La ilaha illallah. To kaga wannan ganin da za a yi, dama mu ne sun yadda, babu wani kokonto, a dama ranar nan mun san da za ta zo, Allah ga ta mun gani. To amma duk yadda muka san da ranar za ta zo, in ranar ta zo ga mu cikin ta, ya kake ganin sanin mu irin na jiya ne? Wani sabon sani ne na ƙuru gashi mun gani ko? To irin wannan sanin annabi Ibrahim ya roƙa a cikin yadda Allah ke raya matattu, ba dan kokonto bane ba. An gane? An fahimta ko? To shi izul ulumud daruriyatu wan nazariyatu kada ta tafadalu fi quwwatiha, domin su ilmai daruriyat da nazariyat tana fifitan juna a wajen ƙarfinta. Wa darayani shukuki ala daruriyati muntanu, amma fa ka sani afkowar kokonto ko shakka a cikin ilimi daruri, wannan hananne ne, ba zai yiwu ba. Ilimi nazari shi ke da wannan. In an ce ilimi daruri da nazari, shi ne wato abinda yake da mahanga ta tunani kuma a iya kauce masa, da kuma abinda ba yadda wata mahanga kuma ba a iya kauce masa. Yanzu misali, yunwa, in ba a ci abinci ba, yunwa a jibilla ta ɗan adam, dala tana da wani magani da za a iya kauce mata ba a ci abinci ba? Wani abu ne wanda kawai bai da makawa sai ta zo. Ka gane? To abin da yake ba yadda makawa ba a iya kauce masa,
wannan shine daruri, bai da bai da bakauta, bai da magani, ba yadda za a yi da shi. An gane? Shine ce to shi ilimi daruri, kokonto cikin shi hananne ne, babu kofar kokonto. Wa mujawwazun fin nazariyat, amma abin zartarwa ne, abu ne mai yiwuwa a cikin ilimi nazari shi ai kokonto. Fa arada al-intiqala min an-nazari aw al-khabari ila al-mushahadati, saboda haka annabi Ibrahim ya nufi wato ciratuwa daga ilimi nazari aw al-khabar ko labari ila al-mushahadati zuwa ga mushahada, ya gani da idan shi. Yana da bayani, yana da sani, ya yadda a cikin fahimtarsa da nazarinsa cewa Allah ne ke raya matattu. Ba shi yasa kaga wasu ba su yadda ba? Ai wasu ba su yadda da cewa Allah ne ke kashewa da rayawa ba. Ko? Ai ba su yadda ba. A nazarinsu suna ganin su wannan ba su kama ba. Amma Allah ya ce kuma za a mutu, kuma kowa zai kare. Ya suka ce ai yanayi ne ke kashe mutane. Ƙarya su, wa ma yahlukuna illa dahru, dan ƙarya. Ka gani? Ita ma mutuwar da tana da wata makauta, da sun ce ba su yadda za a mutum ba. Dan dai sun gabata da makauta ne. Wa taraqi, da buƙatan hawa min al-ilm al-yaqini, daga ilmul yaqini ila ainul yaqini, zuwa ga ainul yaqini. Kaga sun zo ko? Yana buƙatar ƙarin daga darajar sani, daga ilimi na sakankancewa zuwa gani da tabbatarwa. To fa laysa al-khabaru kal muayana, gani labari bai yi kamar gani ba. Ka gani da idan ka ga abin yadda yake, to komai yadda ka gaskata labari, wancan ganin ya fi ƙarfi akan labarin da ka gaskata. Wali haza qala Sahal bin Abdullah, saboda haka Sahal dan Abdullah yace sa'ala kashfu gida'il iyali, shi annabi Ibrahim ya roƙi Allah ya yaye mai rufin da ke jikin idanuwansa, liyazdadu binuril yaqini tamakkunan fi halihi, domin ya ƙara samun tabbata a cikin halin imaninsa da Allah da haske na kankancewa. Ya roƙa ne Allah rufin da ke jikin idanuwana da ke hana ni ganin wato yadda kake raya matattu, cire min shi in ɗan gani don in ƙara samun tabbaci akan tabbaci na. Haka Imamu Sahalu ya faɗa. Alwajhur rabi'u, fuska ta hudu, annahu lamma hatajja, lokacin da ya kafa hujja ga mushrikai bi anna rabbahu yuhyi wa yumitu, cewa ubangijinsa Allah shi ke rayawa shi ke kashewa, lalaba zalika min rabbihi, to ya nemi ganin yadda ake rayawan da kashewan daga gurin Allah ne, liyus biha ihtijajihi iyana, domin yanzu ya wayi gari kafa hujjar da yake yi musu ya zama ido da ido ne, ya taba ganin abin. Wato yana buƙatar aikin da yake na gaya ma halitta cewa Allah ke rayawa Allah ke kashewa, to shi ma ya yi imani ne ya yadda, to yanzu yana buƙatar a matsayin shi na malami mai bayani, to Allah nuna man dan in gani ƙuru, saboda ya zama na ƙara samun tabbaci da sakankan cewa ta yadda zan ƙara samun yalwa ta bayani kan yadda abin ke faruwa. An gane? Alwajhul kamis, fuska ta biyar, qaulu ba'dhum, fadan wasu malamai suka ce huwa su'alu an dariqil adabi, a yayi tambayar ne ta fuskar ladabi. Wal muradu, abin da yake nihi, a qadirni ala ihya'il mauta, wa qawluhu la yadma inna qalbi ay an hadhihi al-amniyati, wato a qadirni Allah ba ni dama ala ihya'il mauta, akan ganin yadda kake raya matattu. Qauluhu, zancan sa la yadma inna qalbi da Allah ya ce haka, ai domin zuciyarta ta amniya akan wannan gurin. Wai sai qalbi, ma'anar la yadma inna qalbi, zuciyata ta samu natsuwa da cewa ka cika min guri na tambayar da na yi maka. An gane? Dan Allah malam, ka duba yadda malamin nan yake ɗauko bayani filla ake rarrabe shi, saboda nan wa ba hakan annabi ra yake so ya magana ba, kan hanya ake fa, ba je inda za a ba. Yana son ya nuna maka kokonto a cikin zuciyar shugaba sallallahu alaihi wasallam da sha'aninsa da Allah ba a jingina masa. Fara magana kan shugaba sallallahu alaihi wasallam sai ya ga a'a, to ai bari ya fara magana ga wakilansa annabawa, wakilan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan ki magana akan su, aka kore kokonton akan su, to ina kuma ga mai gida, ai magana ta kare, kai ma zaka gane cewa kai a annabi Ibrahim ma an kawo hujja da ta nuna cewa ba abinda muke nihi zato Allah ke nihi ba, to akan shugaba ai dai shiru kuma, to manufarsa kenan wa.
alwajhu sadisu fuska ta ƙarshe ta shida annahu ra'a min nafsihi shakku cewa ya ga shakka a cikin nafsinsa a cikin zuciyarsa wa ma shakka amma shi bai yi kokwanton ba walakin li yujawaba sai dai domin a ansa masa fa yazdadu qurbahu sai kusancin sa ya karu na wato nan kaga shine kaga sai mutum yana nan zanne saboda ita zuciya abu ɗaya ne amma tana da ofis tana ɗaki tana da yanki ko kalbu fu'adu nafsu ruhu sirru an gane ko na jin wani yamyami kan san gani amma shi a haƙiƙanin ruhinsa babu wannan damuwar ciki ina irin abin da wani ɓangaren na zuciyata ya ce in tahi wani ɓangaren na zuciya kuma ya ce kan in tahi wani lokacin ma yaka ji bahaushe ya ce wata zuciyar ta ce in faɗa wata zuciyar ta ce kan in faɗa to ya zuka an zuciya nawa gare ka ne aka rama kallon an gane to shine nan ya ce annahu ra'a min nafsihi shakku ya ga kokonto a cikin zuciyarsa wa ma shakka to amma bai yi kokonton an gane lakin li yujawu fa zadu qurbu sai dai domin a ansa masa sai kusancinsa da Allah ya karu shi yasa sai ya roƙa a nuna masa wa qaulu nabiyina sallallahu alaihi wasallam da kuma fadar shugaban mu sallallahu alaihi wasallam a hadisi da yake cewa na hana a haqqu bi shakki min ibrahim to ga kuma wata magana ana nan sai mai shugaba alaihi salam sai ice ai mu ne muka fi cancantar mu yi kokonto ba Ibrahim ba ha to kaji kuma shi ne alƙali ya ce to kada hankalinka ya tafi inda ba nan aka nufa ba aka da maka Allah na tsakar yadda abin yake na tsakar karu ne yace ai wannan magana ta manzon Allah nafiyun ne korewa ne yace ai ya kore ne ya kore ne ba wai tabbatarwa ba korewa yi kan kada a jingina ma Ibrahimu kokonto yana nihin cewa ya za a ce Ibrahim ya yi kokonto to ai mu muka fi cancanta mu kokonto ba shi ba to he ka auna ka gani to shi ma bai kokonton ba sai kuma nan wajen ka gane abin ake ni sha'anin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ai da kuke tunanin Ibrahim yayi kokonto ne ya roki Allah a nuna mai yadda ake raya mutattu to mu muka fi cancantan mai kokonto ba shi ba yanzu kaga shi ayan kubutar da shi ko to idan an kubutar da shi ya kubuta ya tabbata bai kokonto ba to nan wajen din kuma ya kake gani to idan haka ne to me ma'anar kuma wannan zancen to duk zai zamu ci wa ifadul likawatir da'ifati yace alƙali yace manzon Allah salma ya faɗi wannan ne domin a nisantar da hankula na raunanan mutane an ta zunna haza bi Ibrahim kada su kuskura su yi zaton cewa kokonto ya shiga cikin zuciya annabi Ibrahim ma'anar zancen manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama wa sharrafa wa karrama wa majjada wa azama yace ai na hannu muqinuna bil ba'as mauta da kuma raya wadda Allah yake yi motattu falau shakka Ibrahima da Ibrahim yayi kokonto lakana aula bil shakki minhu lakunna aula bil shakki minhu da mu ne muka cancanta mi kokonton ba shi ba to ya faɗi wannan ne imma ala tariqil adabi ko dai akan tafarki na kyakkyawan ladabin sa sallallahu alaihi wasallam aw an yuridu ummatahu ko kuma ya zama abin da yake nihi al'ummarsa tunda ya ce na hana mu to yana nihin al'ummarsa wato al'ummata da ba su kai matsayin annabi Ibrahim a gurin Allah ba su suka fi cancanta su kokwantan yadda Allah ke raya matattu ba annabi Ibrahim annabin Allah ba ta wannan haisiyya kenan ummatu allazina yajuzu alaihim shakku yace ai al'ummarsa wa inda kokwantan ya halatta a gare su
a ala dariqit tawadu ko kuma ya zama ba haka ake nihi ba, a'a shugaba alaihi salam an faɗi maganar ne ta fuskar tawadu wal ishfa'i da kuma tausayawa ma annabi Ibrahim. menene nan au sai tibara halihi, idan an ɗauki kissa annabi Ibrahim akan jarabawa halinsa, au ziyadata yaqinihi ko kuma ƙarawar yaqininsa. Idan an ɗauki wannan kissar ta annabi Ibrahim akan ya jaraba halinsa ne don ya gane irin matsayinsa a gun Allah ya tabbatar, ko kuma yaqininsa da Allah ya ƙara samun ƙarfi, to ma'anar da yake nihi kenan yadda wannan hadisi ya fassara shi ga annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To muna da sauran minti nawa ne? Daidai. To kaga daidai lokacin da za a shiga can kan aya ta farko da zai kawo kan to wai duk wannan shataletalen da alƙali da wannan hanyar da ya biyo da mu tsarkakakka tatta mai kyau da wa'innan misalan da bayanan da ya kawo mana wanda gaba ɗaya zukatan mu sun ya zuki malam mun ji daɗi. Muka ji haba malam mu da ma a zukatan mu mai rasa gane wannan lamari. Malam a ce shugaba sallallahu alaihi wa sallama, yanzu kamar ayan nan da zamu karanta an Allah ya kai mu, kana gani wa cikin suratul yunusa aramma sai Allah ya ce fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka, ka ji abin da Allah ya ce fas'alil ladzina yaqra'una alkitaba min qablika, kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'alil ladzina yaqra'una alkitaba min indika min qablika, sai ce mene kajuwa ƙarshen ayar fa sai ya ce fala takunanna minal mumtarina. To kai nan gurin alƙali na son ya nuna maka wai to kai wai kai kawai me ya same ka ne da za ka yi tunanin nan wajen da shugaba sallallahu alaihi wasallam Allah yake. To kaga inda yake so ya kawo mu, to sai Allah ya raya mu gobe za mu shiga bayanin, sai ka ji yadda irin hanyar da ya bi da mu, kama za ka ga sai a ta cewa nan ai Allah ya ce har ma ka ga wannan buga irji malam kai ai lamarin Allah ba dama Allah kaza ai ka ji abin da Allah ya ce da Allah kai shiru ka kyala wa'annan, kai ba ga abin da alƙali ya gaya maka ba, ina kuma sauran wata magana da kake nema me kuma naka ne wani jaye ai alƙalin dai ya san da irin wa'annan zantuttukan kan wa'annan ayoyin da yadda malamai ke kallon su. Ya yi aiki kuma Allah ya karɓi aikin shi, kuma wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron sha'anin Allah. Kaga wannan alƙali iya to kashe shi akai, kuma aka rihe shi a makabartar kiristoci, sai da aka yi shekaru ba a san inda kabarin shi yake ba, cewa aka yi ma maƙiyin Allah ne. Wai wata rana za mu karanta tarihi, yanzu ne lokaci yayi kawai. Wai kai ka ba Allah ka zanna lafiya kuma sai dai in Allah ya ma liɗifi ya kiyaye ka ya tsare ka, sai an ta ma ƙarfi ana jama shiri, ai baka kaza, ai kana kaza, ai cewa aka yi ma bai yarda da Allah ba. Alƙali iyadun nan ka dai ga aikin da ya ko an ya ƙulu amanna wa hum la yuftanun. Allah ya samu gaba lafiya. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.